kore ma Allah ka shigo da mu shekara 2021 Allah ka bamu shugabanni na gari adalai kuma sarakuna na gari kuma sarakuna na gari adalai kuma Allah mu ma ka bamu musulman talakawa dake arewa Allah ka sa mu gane yancin mu amin na fada ku ha har sai kuma an sabo shekara Stop, stop, stop. End of discussion. I don't know. I don't know. I don't know.